صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير Na'am. لو كانوا يعلمون. To kun san zancen nan ne ana yin shi ne game da Yahudu tuba babu. Da suke ta kame a cikin rayuwarsu ta duniya, da ƙin manzanni, da ƙin annabawa da kashe su, da ƙin duk wani mai son addinin Allah. Ba su ƙaunarsa ba su son sa, sannan kuma so suke su ga baya gare shi. Cikin irin wannan shirye-shirye nasu, har suke cewa ai su duk yadda suka yi wuta ba za ta shafe su ba. Su wuta ba za ta shafe su ba. Ubangiji ya ce, walau annahum da a ce su Yahudawa amanu sun yi imani da annabin nan na ƙarshen zamani, wal Qur'ani kuma sun yi imani da alƙur'ani da shi wannan annabin ya zo da shi. Wattaqau kuma suka bi tsoron Allah suka kiyaye shi suka bi dokokin shi. Da a ce sun yi haka suka ji tsoron iqaballah azabar Allah da tarki ma'asihi suka daina saba ma Allah madaukakin sarki. Kasihir kamar sihiri da suke yi, kun san Yahudawa sun ƙware wajen sihiri, masihirta ne na in ƙarawa. Wa saddin nasi anil huda, da kange mutane daga duk inda shirya take sai su kare mutane su hana su bin shirya. Bid dalal sai su kawo kwata su gitta. Dan Allah yanzu ku duba yadda Yahudu ke aiki tukura a duniya. Ko ta hanyar wannan intanet yadda Yahudawa suka shiga suke aiki tukuru. In dai za ka mallaki waya mai kwakwalwa, ko kana so ko baka so sai an turo mace ta yi tsiraci ka kalla. Ko kana so ko baka so, ai ba kan ne za ka nema ba, turowa za a yi ka gani. To waɗannan hanyoyi nasu miyagun hanyoyi da suke bi, haka suke son mutane su zama irinsu. Sun san makomarsu amma suna son kowa ya zama irinsu. Ai la'usibu, inda sun yadda sun yi imani da Allah, sun yadda da manzon Allah, sun yadda da alkur'ani, da an ba su lada. Lamasubatan, da lalle suna da lada a gurin Allah maɗaukakin sarki. Min indillahi a wajen Allah, to da ladarsu a wajen Allah khairun, ita tafi zama alkhairi min ma sharau bihi anfusahum, daga abin da suka musayar da kawunansu, suka musayar da rayukansu aka ba su, suka bada gaskiya aka ba su bata. Law kanu ya'lamun, kasance suna da sani da haka suka yi, da sun san annahu khairun, yin haka shine mafi alkhairi. Lama asaruhu, to da ba su zaɓi bin ƙarya ba su bar gaskiya. Wa kana Yahudawa sun kasance yuharrifuna ma'anil kalam, suna karkatar da ma'anonin zance min almu'minin daga mu'minai li yastahzu bihim, dan su mu'minai isgilanci. Kama kanu yuharrifuna kalam, kamar yadda suka kasance suna karkatar da magana li dillu sufahahum, dan su batar da wawayensu. Fihi fanabbaha Allahu almu'minin, sai Allah ya falkar da mu'minai ala zalika akan haka, wa nahahum anhu, sai ya hane su daga wannan aikin. Wa amaru bima huwa wadihun, wa umiru sai aka umarce su bima huwa wadihud dalala, ga abin da yake shine bayyanannen shirya. Wala yaqbalu tadlisu, bai karban magudi. Wato Yahudu sun kasance idan sun zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya ce da shi assalamu alaika, sai annabi ya ji kamar an mai sallama, sai ce wa alaikum salam. Wata rana na Aisha ta ji ta fahimci, ta ce ya Rasulullah, ka kusa wanda suke cewa, ya ce sallama suke yi. Ta ce a'a, ka saurare su da kyau. Ya ce tun da kin ji da kyau, ya suke cewa suke assalamu alaika. Assamu samu ma'ana mutuwa, sai zo ce ma'ana ga mutuwa a kanka. Shi ko ce wa alaikum, ya ce wa alaikum salam, ya ji kamar an masu, kamar sun yi sallama ta gani. To sai aka faɗakar da shi daga abin da suke cewa. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu,
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا na'am وللكافرين عذاب أليم. to mu'minai idan annabi yana karantar da su alqur'ani ana ta ba su darasi suna nan suna saurare suna ɗauka ana gaya masa suna ɗauka in aka ɗan yi tafiya mai ɗan nisa sai su ce wa manzon Allah ra'ina ya rasulullah ra'ina ma'ana ɗan saurare mu ɗan jira mu har mu fahimci abin da ka faɗa mu riƙe mu gane sannan ka ci gaba to sai yahudu su kuma suna da wata kalma da harshen suryananci idan an ce ra'ina ana nufin ruɓaɓɓe da harshen su nan ko da larabci ana nufin sauraren mu shine ra'ina jira mu to tunda yanzu kalma biyu sun haɗu sun bada kalma iri ɗaya ta bada kowace ma'ana ta daban amma kalma iri ɗaya ce jinasi ne masu ilimin balaga shi suke kira jinasi an yi tashabahan lafzani fi nutqi wa yakhtalifa fi ma'ana lafazza guda biyu su haɗu wajen magana yadda za a yi magana da wancan lafazi ya ka za a yi magana da wancan amma ma'ana kowa daban saboda haka da yahudu suka san suna da lafazin ra'ina sai suka ji kuma su musulmai suna ce ma annabi ra'ina ya rasulullah sai a karkata ce kun sun ce da shi rubabbe sai a fashe da dariya saboda su a ma'anar su rubabbe amma a ma'anar larabci na qurayshawa jiramu kun gane abin kun ga su kullum in izgili ne duk inda za su je su izgilanci shi suke yi to sai Allah ta'ala sai saukar da aya zuwa ga muminai na wannan lokacin su ne muminai su Umar su Abubakar su Usman su Aliyu da sauran muminai wannan lokaci su ne muminai su suke gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan lafazi sai Allah ya saukar da aya akan su yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah la taqulu ra'ina daga yau kar ku sake cewa manzon Allah ra'ina kar ku sake faɗin wannan kalma tunda waɗancan in iskar sun karkatar da kalmar zuwa wani wuri to ko ku batta kar ku sake cewa suna da in kun faɗa suna dariya amrun min al-mura'a umarni ne na wato ajira asali kenan wa kanu yaquluna lahu su yahudu sun kasance suna faɗa wa manzon Allah zalika wannan zance izal taqa alaihim shay'an idza alqa alaihim shay'an in ya jefa masu wani abu na ilimi sai a ce ra'ina ka ji rubabe su a wurin su ka ji rubabe a wurin larabawa kuma dan jiramu to sai suka ɗauki wancan suna amfani da shi yadda larabawa ke amfani da shi to sai aka hana muminai su ci gaba da cewa haka ya ko suna cewa ra'ina ya rasulallah dan dakata ya manzan Allah hammu gami ai raqabna wanzurna ka dan jira mu ka saurare mu wata annibina ka bi mu da natsuwa hatta na fahama kalamaka hama fahimci zancen ka in ji mutanen kirki amma su waɗancan mutanen banza sai suka ɗauke shi da wata ma'ana daban wannan hafazuhu mu haddace shi mu kiyaye shi wa hiya bi lagatil yahudi shi ko wannan lafazin na ra'ina da lugar yahudawa sabbun zagi da yahudanci zagi sai suna amfani da yahudancin su min ru'una wato daga ruba abin da ya rube wanda ba amfani da shi fassaru bi zalika sai suka fassara wannan lafazi na larabci wa khatabu bi annabi sallallahu alaihi wasallam suka rika yi wa annabi magana da shi fana hal mu'minuna anha ko fanuhiya al mu'minuna anha sai aka hana mu'minai su rinka faɗi tunda yanzu waɗancan mutanen banza sun ɗauki wannan kalma suna faɗarta da izgilanci to ku daga yau ku ƙara faɗi ya ku mu'minai jama'a sun gane daga nan yanzu an dakatar da mu'minai ba su ƙara faɗin ra'ina wa qulu to me za su ce sai Allah ya ce ku ce unzurna jiramiya manzon Allah to yanzu su tunda ba su da lafazin unzurna ko mu ji abin da su ce yanzu an hana musulmai su kira ina sai dai su ce unzurna ya rasulullah dan dakata ya manzon Allah ai unzur ilaiha unzur ilaina dan jiramu ai amhilna ka dakace mu hatta na hafaz har mu haddace hatta na hafaza har mu haddace dan dakata ya manzon Allah har mu haddace yanzu shi aka ba mu'minai dama aka ba su umarni su saki wancan lafazi da yahudawa suka cafke
suke yin sa bisa ga izgilanci suna dariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an ce mu'minai su ba faɗa haka, yanzu su rika cewa unzurna. Jama'a sun gane. Sai aka ce wasma'u, ku ji ma tu'maruna bihi, abinda ake umurta ku da shi ya ku mu'minai, ku ji sama'a kabulin ji na karba. Domin akwai ji mutum a ce ya ji, a ce ka je ci na ji, amma bai yarda ba. To sai mu'minai sai aka ce idan kun ji ku yi ji irin na yarda. Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai radadi. Waɗancan masu cewa ra'ina, waɗancan yahudu kafirai ne, saboda haka suna da azaba mai radadi gobe alkiyama. Mu'limun, mai zafi, kowan naru shine wuta, ranar kiyama wuta Allah zai zuba su. Allah ya kiyace mu. sai Allah ya ce ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ubangiji ta'ala ce ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, waɗannan da suka kafuta daga cikin ahli kitabi ba su gurin alheri gare ku ya kuma mene, kamar yanzu ne yaushe kafiri zai musulmi gurin alheri. Ku duba kafiran duniya yanzu, manya-manyan jigajigan kafiran duniya irin su Donald Trump, ina suke gurin alheri ga musulmai. Da ya ce za a kawo hari a Najeriya, garuruwan da aka kirga tun hari ne, babu na kudu ko daya, saboda arewa ana musulunci, ana bin shari'ar musulunci, tunan za a kawo hari. Kuma wuraren da za a kawo hari barkokin soja ne, in aka karere sojojin aka rubuta za su tursaiwa, sai 'yan ta'adda su ci karensu babu baka, dama sojoji suke tsoro. To an kawo harin an ragargaza su, shikenan sojoji ba su da katabus, sai su ci karensu babu baka. Kun ga sun fito fili, mai ta su ta fito fili, sun ce lalle a arewacin Najeriya a soke shari'ar musulunci, sannan a soke hukumar hizba ta addabi mutane, ta tsangwami kiristoci, haka suka ce. Kun ga ya nuna cewa abin da ya dame su musulunci ya dame su. To tun kafaran da yanzu shi Donald Trump, ai ba Najeriya kaɗai ya samu ido ba, ina ne bai samu ido ba, ko wata ƙasa Venezuela yanzu ya sa dokar ba a shiga da mai ƙasar, ba a hita da shi, ba a shiga ba a hita da shi. Abin da yake so ƙasar ta talauce, ta tsiyace, ta lalace. Abin da yake so kenan. Duk wata ƙasa da ka sani in dai musulmai suna murya ana ji, to za su so su ga sun dakushe wannan muryar. Amma dai insha Allah ta'ala ba su iyawa. Yuriduna an yi umuran lahi bi afwahihim, suna so su kashe wutan Allah da bakunan su. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika hasken sa, walau karihal kafiruna, ko da kafirai ba so ba, ko sun ki sai ya cika hasken sa. Saboda haka ƴan uwa mu rike musuluncin nan da ƙarfi. Bakin iya abin da muke iyawa, domin wani abu baka iya shi, baka kai gare shi ba, balantana kai shi. Abin da muke iyawa mu rike da ƙarfi. Yanzu amanoni tsakanin mu muna iya rike kowa mu iya, muna iyawa mu rike amanoni tsakanin mu. Duk wata amana da aka baka ka tabbata cewa baka ci amana ba. Zamba cikin aminci muna iya bari ko ba mu iya bari? Muna iya bari. Rike matayen mu bisa yadda aka ɗauki amana za a rike, muna iya ko ba mu iya? To me yasa muke bari? Me yasa? Lokacin da ake ɗaura maka aure da wata mace, sai an gaya ma wakilin ka idan baka wurin, a ce ciyarwa, wato ka ciyar da ita, da shayarwa abu ɗaya ne. Kun gane ko? Ciyarwa da shayarwa, da tufatarwa, da wurin bacci, da koyar da addini, da kiyaye mutuncinta. A gaya ma in ka ɗauka, sai ce zai gaya ma. Sai an ce mai ka ɗauka, za a gaya mace na ɗauka, shi zai ɗauko ma. Wani abu ma da muke kamar muna mutane da sai in muka je wa'azi mukan ce duk wanda aka kira shi ya zama wakilin wani namiji, aka faɗi ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da koyar da addini da kare mutuncin ta da lafiyarta. In akwai abin da ya san angon bai iyawa, ya ce to ko bari suna tambaye shi. Ko ba gaskiya ba? Isa a dakata sai an tambaye shi. Ka ji abin da iyayenta suka ce, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, kai mata wurin bacci, ba za a ana ruwa tana sa amina fante ka tana tabbar ruwa ba. Sannan kai mata sutura, ba za ka bata da tsumma ba,
ka koyar da ita addini, ba za ka barta jahila ba kai kana san kana karatu. Ka kare mutuncinta, ba za ka barta haka kamar wawuya ba cikin mutane a wulakanci. To kana iyawa, in yace yana iya, to sai a je a ce ma su ma na fito yana iyawa. In ko ya ce a'a shi gaskiya magana kiyaye lafiya ta bai iyawa, in ba ta lafiya ta je gidansu, sai a je a gaya ma ubanta. Ya ce to in dai rashin lafiya same ta gida za ta dawo. In uba ya yarda sai ya daura. Haka nan ciyarwa, in yace shi gaskiya bai iya ci da ita, to sai a je a gaya ma babanta, to shi cikin abubuwan nan da aka zana ciyarwa ce bai iyawa. Dan haka a rangwanta mishi. Kai za ka rangwanta mishi. To an kace ka rangwanta mishi sai kullum da kan yi abinci. Kullum a kai mata abinci daga gidan uwanta. To mutane suna ɗauka wannan abu kamar wasa wallahi. Kamar wasa, sai da ɗauko ma alƙawari sai ka zo ka watsar. Ka ga mutum a wurin su Malam Bello ya ce a sa mai indomi da kwai. A zuwa mai shayi. Shayi ma sai ya ce a sa ɗan kaɗan. Saboda indomin tana da yawa. Wallahi ita kuma mata tana ta miyar da aka bata gida ta kuka ce, manja rabin NPC. Rabin NPC ko NPC na 100, manja na 100. 100 fa. Manjan 100. Magiya ce kisa na naira 50 mana. Ke ba ki san da zamani yake ba. Shi ya san da zamani yake, amma sai ya ji ta ciki da abu mai daɗi. Wallahi sai an yi shari'a gaban Ubangiji ta'ala. Kar ka ɗauki alƙawari za ka yi. Ba Allah ya ce ba in ka cika ciyar da ita? Ka cika ciyar da ita. Abinda ka cika ci kake ne. Har da laifin wakilai da ba su zuwa su faɗa. Ya kamata su a rinka zuwa ana gaya ma ango. In sun ga abin ya yi tsauri su ce to alaga ta mala ɗan dakatar da ɗaurin auren nan har sai zuwa jibi. Za mu je mu gaya ma mai auren nan. Yana iyawa. Allah zai gafarta mana. Wa min sha'anil yahud, yana daga cikin sha'anin yahudawa. Na kai ayar wancan ban kai ba ko? Wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. Ban gani inda na tsaya ba. Yace ma yawadul ladzina kafaru min ahli kitabi walal mushrikin walau mushrikai an yunazzala alaikum min khairin. Su ba su fata a sauka muku da alheri. Ai nan muka tsaya cewa arna ba su son alheri ya same mu, da sun ji mun samu kuɗi, mun samu wadata, mun samu ruwan sama da abinci, sai su kama kutun ya za a yi mu zama matalauta a duniya. Ta ya za a yi abu da karkashin ƙasa mu zama matalauta? Ai yanzu wani abin da ake daɗi suke ji, da kashe mu da ake yi, da talaucin da ake so a kunno mana ta hanya a takile abin da muke noma, wanda yake shine sana'a. Noma shine sana'a mutanen arewa. Shata ba ƙarya yake ba. Noma aikin yan arewa. To a kashe noman, a kashe kiyo, a kashe kasuwanci, da daga nan maga abin da za ka yi. Komai ya mutu shikenan, komai ya mutu sai su koma su yanda suke so. Allah ubangiji karka ba su iyawa haka. To ba su san wani alheri ya same ku min rabbikum daga ubangijinku, hasadan lakum, saboda suna hasada ku. Duk armi yana hasadan musulmi. Kamar gan yana yaki ma baki, wai yana dariya, ba dariya ba ce yake yi. Haka zaki yake yi, in yana son ya ci mutum sai ya ki haƙura. Kai kana ganin kamar dariya yake, ashe bindin suna ta yana kaɗawa, tsalle zai ya cire kanka. Ta haka arna suke, ba dariya bace suke yi. Ubangiji ce wallahu yahtasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar rahamarsa ga wanda ya so. Wallahu zul fadl azim. Allah ma'abucin falala ne mai girma. Ya'ani anna kulla khairin, cewa kowane alkhairi yanaluhu ibaduhu, bayansa suke samun sa fi dinihim, a cikin addinin su wa duniyahum da duniyar su. Fa innahu minhu tafaddalan alaihim. Shi ubangiji ta'ala kyauta ce ya bada. Min gairi istihqaqin minhum, ba wai don mutane sun yi abin da za a ba su wannan abin ba. Ba don kayi abin da za a baka wannan ba, Allah ubangiji yake baka. Bal ba haka ba, lahul fadl wal minna, ubangiji yake da falala da kyauta ala khalqihi akan bayansa. Wa min sha'anil yahud wa min sha'anil aduwi, yana daga cikin sha'anin maƙiyi. Waɗannan maƙiyan namu
makiyan addinin mu Yahudu, makiyan duk musulmin da ke duniya. Wani malamin mu wata rana yana lacca yace ku ba ganin America ita ba da musulmi kadai take faɗa ba, duk wani wanda zai wuce ke kere ta to za ta faɗa da shi ko da kafiri ne. Abin nata ya kai inda ya kai, ko da kafiri ne dan uwanta inda yana son ya wuce ta to za ta sai ta ga ta yanzu ku duba Rasha tana nan tana taimaka ma Ukraine saboda a yaƙi Rasha a kai ta ƙasa. Duk wata ƙasa da ka sani ka san ko ƙasashen Rasha ai ƙasa ne na arna. To amma Amerika ta goyi bayan ɗaya ƙasa saboda ai Rasha tana ganin tana iya shan gaban ta kai ƙarinta. To yana daga cikin sha'anin maki an yaɗa ana ala aduhi ya suka akan makiyinsa, kar kai tsammanin makiyanka ya yaba ka, kar kai tsammanin haka, kar kai zata makiyanka zai yaba ka. Abin da ke sha'anin makiyi ya suka, duk abin da aka kawo naka na alkhairi sai ya soke ka, bi kulli ma yarahu wasilatun, ga duk abin da yake ganin shi hanya ce, tsani ne mai kaiwa ila tankisi zuwa ga tauye wannan abokin gabar. Inda za a zauna ana gaban ka aiwa ina akwai mutunci, akwai kaza kaza kaza, makiyanka sai ya nuna kake sai dai kaza, kai baka san shi bane sai dai kaza, akwai bala'in kaza wurin shi, wannan dan iskar kaga sai ya suka sai ya suke ka saboda shi yana da kiyayya da kai. Wa saddun nasi anhu, da kuma toshe mutane daga barin bin hanyar Allah. Fala yafutul kuffarul yahud, kafiran yahudawa ba sa gushewa an yada'anu fil nuskhi, wato su suka a wajen shafe wata aya a saukar da wata. Waya kulu suna cewa inna muhammadan, lalle muhammadu din nan fa ya amuru ashabahu al-yawma, yau sai umurci abokansa bi amrin da wani al'amari, wayan ha an gadan gobe kuma sai zo ya hana su. Kaga suka ce ko kalle shi yau ya ce ai kaza, gobe sai ya canza ya ce kuma ga abin da za a yi. Wala yabaluna bil hikima, ba sa damuwa da hikimar da ke ciki fi zalika a cikin wannan hanawan, walau fahimuhu, ko da sun fahimce shi, tanfidan ligardihim, dan su zartar da abin da suke nufi. Fana bahallahu almu'minin, sai Allah ya faɗakar da mu'minai ala zalika akan haka, kai la ya gataru, don kada su rudu duk abin da maki zai kaka rudu da shi, kaka damu da shi. Faqala ta'ala, sai ubangiji ya ce ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. نعم. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Ubangiji ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin, ba mu shafi wata aya ba, wata aya ta zo ta shafi hukuncin wata, ko kuma a shafe lafazin gabaki ɗaya hukuncin yana, ko a shafe hukuncin lafazin yana nan. Allah ta'ala ya ce ba mu yi haka ba. Aunun siha, ko kuma muka mantar da annabi ayar, da mun saukar da sun ka mantar da shi ita, muka shafe ta daga a cikin zuciyarsa. Face ya ati bi khairin minha, face ya kawo da tafi ta alkhairi, aw mislaha, ko kuma ya kawo kwatancin ta ga alkhairi da zama daidai take da wancan da aka shafe. Ubangiji ya ce alam ta alam, ba ku sani ba ya ku masu sauraron Qur'ani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah na da iko akan komai. Ba ku san haka ba? Mun san Allah yana da iko akan komai. Tunda Allah kana da iko akan komai, Allah muna roƙonka ya Allah, in ta'addan Najeriya kai ikon ka akan su, waɗanda ke taimaka masu da waɗanda ke agaza masu da waɗanda ke nuna masu yadda za su yi, Ubangiji ta'ala muna roƙonka Allah ka shafe su. Ya Ubangiji ta'ala ka ba mu'mini zaman lafiya. Sai Allah ya ce mi ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم يا كيمي سوراري باك دا مسانيا أن الله له ملك السماوات والأرض، الله يكي دا ملك سمي دا كسا baka san haka ba? Ubangiji yake an karar da mu, in dai kana sauraron littafin sa ana karantawa ana fasarawa kana ji, ya kamata ka san mulkin sama na Allah ne, mulkin da ake nan ƙasa na Allah ne. Saboda haka in ya ɗauki mulki ya ba wani, bai kamata kai hasada ba. Hasada ta Yahudu ce, su yan an ba wani mulki wanda ba su za su yi hasada, za a dinga kutun ya za a yi sai an sare ne kafa. Jama'a sun gane, shi a musulunci in Allah ya ba wani mutum mulki, ko da tsinin bindiga ya anshi mulki, dole a bi shi.
ma'ana wanda ya je mulki yau kawai sai mu ga ana busa abin da ake busawa na an yi juyin mulki. Dole mu yadda mu bi. A musulunci ba za mu wari ba mu ci ba mu yadda ba. To barnar da za a yi ba ta da iyaka bin ya shi alheri. Saboda za a zubar da jini. Su waɗanda suka juyin mulki ba su damu da duk wanda ke bayan ƙasa ba su ɓarar da shi don sai mulki. Saboda haka kenan Ubangiji yana nuna mana cewa mulkin sammai da mulkin da ke cikin ƙasa nashi ne. Tun da ya ce ba ku da masaniya abin da ke cikin sama da ƙasa, Allah ne ya mallake shi, ya fa'alu fihi ma ya sha'u, abin da ya ga dama a ƙasa shi yake yi. Allah mun yarda da duk abin da ka ga dama a wannan doron ƙasa shi kake yi. Allah ka yi mana cikin aikin da kake yi, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kar ka ba 'yan ta'adda nasara a kanmu. Ubangiji ta'ala roƙonka muke kaskantar da kai, muke yi tawassuli muke da abin da muke karantawa yau da kullum. Allah kar ka ba 'yan ta'adda nasara a kanmu. Allah ka ba mu nasara a kansu. Wa ma lakum min dunillahi, ba ku da kowa wanda ba Allah ba, min waliyin, na wani majibincin al'amarinku, a ce ga ka da wani wanda ka dogara da shi ba Allah ba, to ba ku da shi. Don haka in kuna da wayo, kuna da hikima, lalle ku dogara da Allah shi kadai. Kada ku haɗa da kowa, ba ku da wanda zai kare ku daga dukkan sharri mai sharri sai Ubangiji ta'ala. Shi yasa saukan mana da surori kananu, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas. Yace mu rika karanta su da safe kafa uku bayan mun gama duk abin da muke yi. Allah zai ba mu hafiz, zai ba mu mai tsaro cikin mala'iku ya tsare ka duk tsawon wuni, ba abin da zai same ka. Haka in kai sallar magariba ka karanta su haka sau uku, Allah zai sa wani mala'ika ya kare ka. Yanzu a duniya akwai mai iya faɗa da mala'ika? Ba wanda ke iya faɗa da mala'ika. To sai a ce tsare mana, Allah ya ce tsare man shi, kaka bari komai ya taɓa shi. Ko za ka kwana bisa kan ƴan ƙasa ba ta da ikon taɓa ka. Ko za ka kwana bisa kan kunama ba ta da ikon taɓa ka. An hana ta taɓa ka, to balantana wani mai bindiga. To kun ga Allah ta'ala mu ya ba mu tsaro, kawai sai dai mu ba mu sani ba. Ko kuma muna wasa da abin, ko mu rika wasa da hukunce-hukuncen Ubangiji, sai Allah ya tun da kai baka san ma abin da ake ma ba, a kyale ka kawai. Sai a kyale ka, sai ka ji mutum ya ɓamɓarwa malam, ya ɓamɓaro wata magana za a ji ka ji mamakin sa. Wala nasirin, sannan Ubangiji ta'ala wato in ban da shi baka da wani mai hana wani abu ya same ka, shi kadai ke hanawa. Baka da mai hana ya maka azaba in atakum, idan azabar ta zo. In Ubangiji ya sako kunama ya ce ta harbe ka, duk duniya ba mai isa ta harbe ka. Kai ko rina, in Allah ya ce rina ta harbe ka, wallahi sai ta harbe ka, baka da yadda zaka yi. Allah ya ce ta harbe ka, baka da yadda zaka yi ka kauce, sai ka bi ta ganyenta. Da gangan ma zaka jawo ganyen da sunan kaɗi ba, sai ta yi ma rina ita kuma. Sai ka ga abin da ka kira ta da shi kayan. Ko ba haka take ba. Idan kana da gatani ka cire shi kayan. Wa alaikum salam. Na? Kowace uku da safi, kowace uku da yamma. Kul huwallahu uku, bi rabbil falaq uku, bi rabbin nas uku. In dai yamma sallah magariba ne da sallah asuba, su kadai ke da uku, amma sauran ɗaya ake yi. Ko nan ka tsaya, dama haka annabi ya faɗa waɗannan abubuwan da yana addu'o'i da yawa, amma tunda Allah ya baki su sai ya tsaya nan wurin. Sai ya tsaya nan. Yamna'u azabahu ankum in atakum. Wal farqu bainal waliyyi wan nasir. Abin da ke bambanci tsakanin waliyyi da nasiri, kun ga min waliyin, malakum min waliyin wala nasirin. Kai na sai bambanta ba. Wane ne waliyyi, wane ne nasiri? Yanzu an ce a wurin aure wane ne waliyinta? Me ake nufi ta wane ne wanata? Wane ne majibincin al'amarinta? Wanda za a je wurin shi, shi ke da ikon ya ce sadakin ta kaza ne. Kun ga ubanta ne, ko kanan ubanta, ko wani ubanta, ko wani wanda aka wakilta. Kun gane? Ana iya wakilta kana haka nan baka haɗa komai da shi ba illa abota a cewa ne kai za ka yi mata walici. Wurin ka za a nema, kai za ka bada, kai za ka yi komai. To don Allah waɗanda ake walici wurin su kiyaye, don Allah su rika ba 'ya'yan kariya. To kai fa abin da aka faɗa ka tabbata fa kana yi. Lalle ka tabbata kana yi. Ka ce za a yi. In bar sun ce ba za a yi ba. To wannan yake cewa bambanci tsakanin waliyi da nasiri.
annal waliya lalle wanda ake kira wali qad yadafu anin nusra yana iya kasa yin taimako. Wan nasir shi ko nasir qad yakunu ajnabiyan yana iya kasancewa ko da baka hada komai da shi ba anil mansur daga shi wanda yake nasiri shi sai dan uwa. Fa bainahuma umumun wa khususun tsakanin su akwai wanda ya hada duka akwai wanda yake banci wani abu min wajen ta wata fuska. Wani sha'anil aduwi yana daga cikin sha'anin maki ana yi a gaya maka lalle fa maki bala'i ne kar kai wasa da shi. Yana daga cikin sha'anin maki an yas'ala aduhi ya tambayi abokin da basa su'ala ta'annatin tambayo dan kure kawai dan dai ya kure shi. Ya mai tambaya ba don ya amfana ba mubasharatan gaba da gaba aw ya dusu zalika ko ya boye wannan abun fil mu'minina a cikin mu'minai kai ya afu imanahum dan ya raunata da imanin su aw ya rudduhum anhu ko ya juyar da su daga barin imani in sada in ya samu dama haka faraddallahu makidatahum sai Allah ya mayar da muguwar dabara su fi zalika a cikin wannan wa qala sai Allah ya ce am turiduna أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. الله يقول أم تريدون كم تنوكو كنا صن أن تسألوا رسولكم كتنبيه من زنكو واندا أكا أيكومكو سؤال تعنت تنبيه تقولي كنا سوكنا تنبيه تقولي da an yi wasu a makata masalan cewa waye yalwanta maka ka ce Allah ya buɗa mana maka aure da ala safa zahaban ko ya mai da dutsen safa kun dai san safa ko ana cewa safa da marwa ko baka je maka ba ka san safa inda ka je ana faɗi ka san dutse ne to sai suka ce ko kuna son ku ce ai sun taɓa cewa in kai annabi ne na gaske wannan safa ɗin ka sa ta zama kibrin zinariya mu ɗiba kowa ya ɗiba a gaji a bata in dai kai annabi ne na gaske kun ga wannan tambaya ce ta ta'annuci ta kure tambaya ta kure kenan yace to kuna son haka kamar su ila Musa min qabl kamar yadda aka tambaye annabi Musa gabanin haka shi ma annabi Musa an mai wannan tambaya sa'ala qaumuhu mutanen sun tambaye shi min qabl canda min qaulihim na magana da Musa ya gina wa'azi yace Allah fa zai yi kaza Allah ya ce kaza Allah ya ce ku soke sanuwa za a nuna maka wanda ya kashe muku dan uwa Allah ya ce kai abu kaza suka ce kai ka dame mu da Allah ce ka nuna mana Allah mu gani kun ga irin wannan tambaya ta kafire to shine Allah ta'ala yake to ko kuma kuna son kai haka ba mu so mu ba mu son yi haka to waɗancan manyan kafirai sun yi haka sun ce a gwada masa Allah jaharatan a gwada masa Allah hili a rinda ce masa Allah yayi kaza wa gada zalika wa man yatabaddal kufra bil iman duk wanda ya musanya imani aka bashi kafirci musanya tayi ba musanya ba tayi ba sai ka je wurin zinari sai ka samu ta mazira ne murgudar da tayi kullun hannu sai a zo ni in samu marmara katuwa ta girman kan mutum sai in baka ita ka bani zinari musaya tayi to kwatanta wani kai ka san musayar nan je ba to duk wanda yayi musanya kafirci ya bada imani aka ba shi kafirci ay ya akhudhu badalahu ya karbi kafirci madadin imani da yake da shi bitarkin nazari baya kallo fil ayatil bayyinati baya kallo a cikin ayoyi bayanannu wa tarahi gairahu mako da nan waqtira haka waqtira gairahu ma da neman waɗansu wanda ba su ba faƙar dalla sawa a sabil wanda ya nemi wasu ayoyi ba Qur'ani ba shi kan ya ɓata a tsakiyar hanya ai a haɗa a ɗariƙa ya kauce hanya alhaka ta gaskiya wasawa'u abinda ake ce sawa fil asali a asalin larabci alwasat shine tsakiya min idafatu sifa lil mawsufi na raba sifa ga mawsufi wannan kuma wasu maganganu ne irin na waɗanda suka yi cikin ilimi malam bai suka kawo su wajen tafsiri sai tsallake su ai as-sabil al-mustawi shine hanya mai kakkiya al-mu'tadil wadda take daidaitacciya ina ganin kina kamar lokaci yayi ko ya kamata a ce mu kwana nan darasin ya zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora akan aya ta 109 abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kuskure ubangiji ta'ala ya gafarta mana ya ubangiji muna roƙon da muka yi maka karbi addu'o'in mu
addu'o'in da muke dare da rana ya ubangiji ta Allah ka karba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, waɗanda ba su da abin da za su yi Allah ya ba su abin da za su yi. Allah kai ka halicci ƙasa ka buɗa ta ka cika ta da arziki, Allah bukatan arziki da arziki, wanda da yake bukatar yin gida Allah ka ba shi dama ya gida, wanda ke bukatar ya sai mota Allah kana so kai ma aure kake so Allah ya baka mata ta gari. Jama'a kun ji akwai mai son aure, yana akwai wanda yake da badawara gidan shi a kira shi ya je ya gani, amma dai san yana riƙe amana. Yanzu ba da aure haka kawai ba tare da an san mutum zai riƙe amana ba. Muna roƙon Allah ta'ala ka insha addu'o'in mu, rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wanda ke son tarin kuɗi Allah ka tara mai kuɗi. Ubangiji muna roƙon ka ya rabbul izza alkhairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Ya kafiya shafiya mu'afiya bajal ajaibul khair. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.